muna farin cikin gabatar muku da Asat Energy Fleet Limited. Kamfanin da ke sarrafa makamashin iskar gas ta LNG zuwa CNG, compressed natural gas, domin sauƙaƙawa al'ummar ƙasarmu Najeriya ta fannin sufuri. Sanin kanmu ne, kaf a arewacin Najeriya ba mu da tashoshin iskar gas na CNG, sai dai mu ji labari a kudancin Najeriya. Sai gashi Asat Energy Fleet Limited ta zama ta farko a arewacin Najeriya da ta kawo tashoshin samar da iskar gas na CNG. Muna da irin waɗannan tashoshi na sarrafa makamashin LNG zuwa CNG a jihohin Kaduna, Abuja da kuma nan jihar Kano. A wannan tasha za mu iya mayar muku da ababen hawanku waɗanda suke amfani da man fetur ko kuma wani makamashi na daban zuwa makamashin CNG, domin ku samu sauƙi wajen wahalhalun da kuke sha na tsadar man fetur. Idan ba ku mai da ababen hawanku masu amfani da makamashin CNG ba, me kuke jira? Nan kuma da kuke gani Daughter Station ne, wato ƙananan tashoshi wanda za mu kai muku makamashin CNG har ƙofar gidanku domin ku saya. Wayannan manyan motoci mun tanaje su ne domin jigilan kawo muku iskan gas na CNG zuwa faɗin jihohin tarayyar Najeriya. Muna da ɗaruruwan keke napep, abin nufi a daidaita sahu, mallakin kamfanin Asad domin samun sauƙin al'amuran rayuwa. Asad Energy Fleet Limited, gani ya kori ji, sai ku hanzarta domin mayar da ababen hawan ku zuwa masu amfani da makamashin iskar gas na CNG domin samun gagarumin sauƙin da wasu suka daɗe suna amfana da shi. Asad Energy Fleet Limited, LNG CNG Station. The number you are calling is currently switched off. The number you are calling is currently switched off. Please try. Me zai sanya tun bayan barinsa gida har zuwa wannan lokacin amma wayarsa a kashe? To cajinsa ne ya ƙare ko kuma wani abin ne ya faru da shi daban? Ina matuƙar tsoro kar a ce hannun masu garkuwa da mutane ya faɗa, musamman saboda yawaituwar sace-sace a kan hanya. Kar kuma ya zama hannun 'yan fashi masu tare mutane a titi su ƙwace dukiya ya faɗa. To ko barayi masu sace wayoyin mutane ya gamu da su? Zai iya yiwuwa ma hatsarin mota ne, amma fa zuciyata ta karkata kan garkuwa ko kuma haɗarin mota. Dan idan rashin waya ne ya kamata ya samu wata wayar ya kira ni. Allah ya sa dai babu ko ɗaya daga cikin wannan abubuwan da zuciyata take faɗa ba. Ba zan iya bacci ba ma, na san ko na kwanta. Ba abin da ya buƙaci na tashi na yi alwala na fula na roƙi Allah kariyarsa. Rayuwa ba tabbas ciki, buƙatar rai. Wata rana kai farin ciki, buƙatar rai. Wata rana kai bakin ciki, Me yasa kake yi ma matarka ƙarya ne idan zaka zo wajena? Ni dole ne mata ƙarya
saboda ni ina mata ƙarya ne saboda lokaci na naki ne. In zan zo wurinki dole ne in mata ƙarya in taho wurinki hankali na kwanci. Haka ne, amma duk da haka ka daina kashe wayan ka mana. Baka tunanin za ta iya neman ka? To me yasa ba zan kashe wayata ba? Na gaya miki kashe wayar ma yana da alaka da sami isasshen lokaci yadda nake so a wurinki. Kin gane ai? Na sani. Amma duk da haka daina kashe waya. To shikenan. Dama akwai magana da nake so mi da ki. Magana gaskiya ni kawai so nake yi turo kawai a yi magana mu yi auren mu kawai a wuce wurin. Aure kuma? A'a gaskiya ka dakata da magana auren nan, ni ban shirya aure yanzu ba. A'a. Me kake so da bana yi maka? Duk abin da kake so kana samu. Haka ne. To abin da nake da bukata ina samu. To amma dai ina so a ce na mallake ki gaba ɗaya na ɗauke ki na kai ki gidana. Ina ganin ai zai fi mana ko? Duk da haka gaskiya magana aure ka dakatar tukuna ba yanzu ba. To yanzu ya za yi? Duk yadda ka ce ai ka san haka za yi. So mu tafi hotel dan ba zan bar wannan kwalliyar a banza ba. Shiga mu tafi. Wallahi ba zan bar ta ba. Bukatar rai kowa gyara ya sani, bukatar rai kowa bata ya sani, bukatar rai mu gujewa san zuciya, bukatar rai bi adalci da gaskiya, bukatar rai mu gujewa da na sani, bukatar rai sai mi kyakkyawan gini. Salamu alaikum. Umma! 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 Umma menene Umma? Umma! Umma! Umma lafiya? Umma! Wayyo Allah babu magani. Wayyo Allah Umma! Umma! Sannu Umma, Umma. Ki ɗauki wayar mana anti. Umma. Kai, anti ki ɗau wayar mana. Umma, Umma, Umma. Bukatar rai kowa gyara ya sani, bukatar rai kowa bata ya sani, bukatar rai. Anti? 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 Lafiya. Nabila, lafiya Nabila haka kika faɗo ya aka yi na ganki a birkice me yake faruwa? Wai na kika saka waya tun ɗazu nake kiranki. Waya na tana cikin ɗaki tana caji ni kuma ina kicin ina harkar girki. To jikin Umma ne ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin Umma kuma. Ina maganin da take sha baki bata ba? Akwai ragowar maganin ta mana amma ba shi da yawa. Me abin yi? To wannan ciwon Umma ba wai maganar magani ake ba, a kai ta asibiti shine. Asibiti Nabila? Ina muka ga kuɗin da za mu kai Umma asibiti kuma? Yanzu duk girman wannan katafaren gidan da kike kina maganar wai baki da kuɗi baki da kuɗi. Haka wancan karan ma fa sai flotin gado na sayar. Tsakanina da ke Nabila babu gori musamman an yi la'akari da abin da kika yi Umma kika yi wa. Dan Allah dan Annabi ki ajiye maganar nan. Ni yanzu ba ni da wani abin da zan yi sai dai ko in waya ta zan siyar in baki kuɗin. Waya? Har ina aka je aka yi cinikin waya har na je na sayar har aka yi amfani da kuɗin. To, bara na je bari dai ina zuwa. Allah wadarai dai irin wannan gidan wallahi. Ta, yau da ni aure irin wannan gidan ba gwaran zama na ba aure ba. Allah sa ta ka abin arziki. Ina zuwa. Nabila, ga wannan 2000 sai ki hada da abin da kike da shi kafin na gani Allah zai yi. 2000.
Ki karɓa mana ki gode Allah, tana can tana muyacin hali, ki karɓa, zan yi wani ƙoƙari ne sai in kira ki in na samu. Ƙoƙari ko lalaci, ke dai kullum a haka, wai 2000, Allah wadaran 2000. Nabila ba za ta taɓa fahimta ta ba, gani take kamar da gangan nake, kuma ba fi na son umman nan ta yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba ta lafiya. Bukatar rai kowa gyara ya sani, bukatar rai kowa bata ya sani, bukatar rai mu gujewa san zuciya, bukatar rai bi adalci da gaskiya, bukatar rai mu gujewa da na sani, bukatar rai. Ki dan ci abincin nan umma ko yaya ne? Kin gane umma, in kika ci sai in baki maganin, kin ji? Sannu. Umma to ki ci wannan, in ya so ba zan ƙara baki ba. Umma, to ki ci wannan, in ya so. Allah ne na ku kai ni asibiti. Umma asibiti. Maganin. To umma sha maganin tunda kin ki ci abincin. Dan Allah na je na ku kai ni asibiti. Umma Salisu to dan sha maganin. Umma. Kuna ji na? Target ɗinmu na gaba yanzu shine Alhaji Awolu. Saboda akwai manyan kuɗi a hannunsa. Kuma so nake su zama mallaki na. Small. Na aron gama ɗin. Aikin kai na kyau. Oh boy. Na aron gama ɗin. Yayi. Wallo. Aikin kai na kyau. Kusa abin da nake so da ku? Ba na so a samu matsala. Saboda yanzu akwai manyan kuɗi a hannunsa. So nake su zama mallaki na. Oh boy. Sai mai gida. So nake kamar leƙen asiri. Aikinka ne ka saba. Ka yi ɓadda bami. In ta kama ka sa ƙananan kaya, ka sa manyan kaya. In ta kama ka tallan goba. Ko tallan yalo ne ma kai. Saboda ka ɓadda sau, ba na so a gano ka. An gama mai gida. Za ka iya sa sauranka. Small. Oga. Ka sa abin da sa nake tafiya da kai? Saboda kana da jajircewa. Ɗan ƙarami ne kai da ƙwaƙwalwar manya. Zo mu je mu tattauna mu ga abin da ya kamata yi. Sannu umma. Nabila mutuwa zan yi. Nabila mutuwa zan yi. Gashi zan mutu. Ba san gan auren ki ba Nabila. Babban buri na gan auren ki kafin in mutu. Umma sannu kin ji? Kira mu Usna. Hello Nabila. Ki zo umma tana son ganin ki. Kawai Nabila ki fito ki ce mun umma ta mutu. Bata mutu ba. Ita ce ma ta ce na kirawo ki ku yi ganawa ƙarshe. Sai ki hanzarta ki zo. To kuma gashi har yanzu ban samu wayar mijina ba, bare na tambaye shi izinin fita. Me kike nufi da hakan to? Ba inda zan iya zuwa, dole sai da amincewarsa. Kin san me kike faɗa kuwa? Dan Allah kake min bahaguwar fassara Nabila. Ina ƙoƙarin kiyaye martaba aure na ne. Martaba ko? Hakan yayi sosai. Hello?
Akwai matsala ne? A'a umma ba komai, ta ce ga ta nan zuwa. Har kullum Nabila in an fara magana fahimta ba ta bari ya karasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki zauna mana koma menene ba sai mu yi magana a zaune ba a tsaye me zafi haka. Sai ka ce wani gidan arziki wai wani to na zauna. Wallahi anti ko ina tausayin rayuwarki. Yanzu wacce ta ɗauki nauyin cikinki wata 9, ta ci kashinki, ta sha fitsarinki, ta sha rainanki, amma a ce wai ki kasa zuwa ki duba ta ko? Nabila, ba na ki zuwa duba Umma ba ne. Rashin samun umarnin zuwa gurinta a gurin mijina, wannan shine dalilina. Kuma haka ɗin ba wai kawai ba ne, biyayyar aure ne. Auhan miji ya fi uwarki? To ai shikenan idan baki je kin duba ta da ranta kun yi ban kwana ba idan ta mutu kya je ki ga gawarta. Nabila, dalla malama tukani iya da miji. Ya Allah kana kallo na. Allah ka ba wa Nabila ikon fahimta ta. Allah kai ne ka ba mu iko yi wa aure biyayya. Allah ya sani ba wai na ki bane dan ba na son Umma. Na yi ne kawai saboda bi bane. Rayuwa ba tabbas ciki ya rai. Wata rana kai farin ciki bukatar rai. Wata rana kai bakin ciki bukatar rai. Allah ne ke bada arziki bukatar rai. Hakuri zami da juriya bukatar rai. Karbiyo masu dariya bukatar rai. Sannu ma. Yawa. Sannu ma. Yawa. Taruwa. Sannu. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Allah baki mace na gari. Amin ya Allah. Wai na kika je ɗazu ne. Na yi na ki gaya min ki gaya min. Wallahi umma ba na son gaya miki ne. Gidan anti Husna na je na mata rashin kunya. Wai a ce wai ta zo ta duba ki wai saboda mijinta baya gari. Kuma ta kira wayarsa bata same shi ba. Shine wai ba za ta fito ba. Shikenan na mutu za ta zo kan gawata. Umma dan Allah ki daina kiran mutuwa. Allah da ba za ki mutu yanzu ba. Umma ni ba na son ki dinga kiran mutuwan nan. Allah da ma umma ba za ki mutu ba kin ji? Ki ce to. Umma. Gaskiya ban taba jin farin ciki har cikin raina na ji daɗi kamar irin wannan ranar ba. Abubuwan da kika yi kai ba a magana. Kada ka damu za ka iya samun ma fiye da haka nan gaba insha Allah. Na yarda da ke ai ni ba na mamakin komai da abin da kika faɗa abin bai min mamaki. Babban burin da nake da shi a rayuwata babban abin da ya rage min yanzu shine burina kawai na ga na mallake. Dama ai na san magana auren nan dai ko? Ka jira lokaci insha Allah nan da gaba kaɗan kuma zai wuce. Ban san me yasa ba kake ta son aure na. Matarka ta gida a gani na ai kana samun duk wani biyan bukata. Kai da Allah rabu da wannan da Allah. Haba. Bata ba wani abu ba wani kwalliya ba wani iya tafiya ba wani kalami mai daɗi ba wani mai ba ma kamshi irin nakin nan babu kawai wannan kawai ta da Allah ya nemi magana ta da Allah wannan ba mace bace da Allah na yi ba mace bace to ka dama ai ni ma din in Allah ya da lokaci kaɗan zaka jira zaka mallake kin tabbatar tunda haka kake so zan yi kokarin hakan ya kasance in Allah ya ga haka ya kasance ba matsala ina godiya yanzu abin da zaki kawai ki je gida a ganki so in yi so bayan sallar isha sai zuwan ƙara ɗaukar ki to ba damuwa saboda gaskiya na ji daɗin yadda komai ya tafi kawai
zan za abu na. Shikenan. Bari in je sai ka shigo din. To shikenan zan kira ki. To Allah ya kai. Allah ya ƙara lafiya mai gida. Mai gida aiki yadda ka ba da aiki haka aka gudanar da aiki kuma mun bi diddiginsa mun gano abincin da yake ci ma mun gano ruwan da yake sha kalar ruwan da yake sha mun gano ba abin da bamu gano a kan shi ba. Karfe 7:30 yake fita daga gida da safe yana dawowa karfe 5. Lahadi da Asabar weekends kenan yana zuwa ya je ya ci abinci a wancan restaurant din na kusa da wajen mall. A nan yake zuwa ya je ya ci abinci. Na shiga na ga yadda ake yi a wajen, na bi diddiginsa yadda ya kamata mai gida. Sai yadda ka ce dai. Amma yanzu ka sani bai ka ƙara dagewa a kai. Kamar yadda na ce, hotun nan goban ne ya kama kai ko yalo. To ya zama dole ko kwana ya kamata kai a wajen. Dinga kwana saboda ba ma so mu samu matsala a wannan abu. Aiki za ta tafi yadda ka umarce mu, haka za a yi. Ina mutum ya tafi shan kwana kenan. Wallahi small ai sai a hankali mai gida. Small kai small yana shaye-shaye over. To alhamdulillah abokina ina taya ka murna da wannan aure da kuka yi. Allah ya sa albarka a ciki. Duk da dai abu ne ya haɗu guda biyu, ga murna kuma ga alhini na rashin ɗaliba wadda take da hazaƙa da ƙoƙari. Tana ɗaya daga cikin ɗalibai na wanda nake alfahari da su. Alhamdulillah wannan abun farin ciki ne na samun mata kamar ta. Sannan kuma abin da zan jawo hankalinka shine da Allah ka yi ƙoƙari wurin duk abubuwan da haƙƙinta wanda yake kanka kaga ka yi ƙoƙari ka sauke shi. Duk da dai na san kuna da ilimi na sanin hakan, to amma a ƙara jaddada muku shine abin da ya fi. Sannan Malama Husna, na dawo gare ki duba da irin ilimi da kika samu da tarbiyya daga gare mu da nasihohi waɗanda kika sani dangane da zamantakewa ta aure wanda sai dai ma ki koyar da wasu. So na san ina da tabbaci da yaƙini cewa insha Allahu za ki iya ƙoƙarinki wurin ganin cewa kin kiyaye dokokin Ubangiji da ya rataya a kanki. Sai dai abu ɗaya da nake so na ja hankalinki a kai shine biyayya ga miji wajibi ne kamar yadda kika sani. Sannan kuma bijirewa umarnin miji tamkar bijirewa umarnin Ubangiji ne, Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ko da fita ta kama ki wadda ta sa za ki fita daga gida ba tare da izinin mijinki ba, kai hatta ko iyayenki ne suke da wani uzuri wanda suke neman ki ko kuma ya kama cewa za ki je, in dai har mijinki bai baki izini ba, to babu dalilin da zai sa ki je wannan wuri sai da izininsa. Saboda a wannan ƙadamin da ake ciki mijinki ya fi iyayenki matsayi da kuma martaba a wannan lokacin. Assalamu alaikum.
Amin alaikas salam. Sai dai ina yini? Sai dai ban gane mai magana ba sakamakon na ga lambar ba suna. Ne ce fa Husna Kabir, tsohuwar ɗalibarka kuma matar abokinka Alhaji Awwalu. Aho, sai da Husna. Kina lafiya? Lafiya kalau Sayyidi. Masha Allah. Afwan, wallahi tun kashe garin ɗaurin aure na goge lambar ki daga wayata sakamakon kin yi aure kin ga ba wata bukata kuma a ce lambar ta ci gaba da zama a wayata. Ba komai Sayyidi. Ice ko dai ba wata matsala bace ta sa kika kira ni? Ba matsala bace, fatawa ce dama nake bukata a wajenka. Dama mahaifiyata ce ba ta da lafiya, to ina ta so na je na duba ta, gashi mijina baya gari. Kuma bana samun wayarsa. Shin zan iya zuwa na duba ta in ya so in ya dawo sai na yi masa bayani na je? Ya kike tunani idan ta Allah ta kasance kuma gashi kin fita ba da izinin mijinki ba? Rashin sanin amsar dama shi yasa na kira ka na tambaye ka. To maganar gaskiya in dai har kina son ki rabu da Allah lafiya to wannan fita ki fasa ta gaskiya. Babu wani nasi da ya ce ki fita daga gidan mijinki ba tare da izinin mijinki ba. Shikenan, nagode Sayyidi. To ni ma nagode. Bukatar rai kowa gyara ya sani, bukatar rai kowa bata ya sani, bukatar rai gujewa san zuciya, bukatar rai mai adalci da gaskiya, bukatar rai gujewa da na sani, bukatar rai sai mai kyakkyawan gini. Rayuwa ba ta bas ciki, bukatar rai wata rana kai farin ciki. Umma bacci kika? Kin yi bacci rubuyanki ma ya karkace. Umma. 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 Umma ki yi min magana mana Umma. Umma. Wayo Allah. Wayo Allah na Umma. Umma dan Allah ki tashi. Wayo Allah mutuwa sai da ta miji kan ki dauki Umma. Wallahi ba ta mutu ba. Umma, wayo Allah. Wayo mutuwa zalima ce ki raba ni da jin daɗi na. Umma dan manzo Allah ki tashi. Umma, wayo Allah za ku ce Umma. Hello? Kadda yake ce min Umma ce ta mutu. Don Allah Nabila ki samu nutsuwa, ki kwantar da hankalinki. Ubangijin da ya fi mu san Umma shine ya ɗauke ta. Abin da ya rage tsakaninmu da ita kawai addu'a ne. Ki karanta mata addu'o'in nan da na koya miki. Ba zan samu damar zuwa ba. Saboda ban samu damar yin hakan daga mijina ba. Nabila ya kamata ki fahimce ni. Me ya faru kuma? Haba da girman Allah a ce ka kama hanya kai tafiyar ka tsawon kwana 7 ko a waya ba a sami ka ba. Allah tsaya mana. Kin san halin da nake ciki? Kin san halin da na shiga?
Da an kawo miki ni jina fa. Ka haƙuri. Hankalina ne a tashi shi yasa ban tambaye ka abin da ya faru. To kukan na me? Mana ce ta rasu. Kash! Wai dama dan umman ku ta rasu shi ne ke wannan abun? Baka ji abin da na ce maka ba, mahaifiyata ce fa ta rasu. To ke gadin duniya zaki? Ke ba zaki rasu ba? Ke ma ai rasu zaki. Ita ba wannan maganar nake so ba, kawai ka bani dama na je na yi ta'aziyya a gidanmu. Mijinki ya yi tafiya ya dawo kwana 7 baya nan kuma daga zuwansa shikenan sai ki yi tafiya? Ni yau ne nake da bukatar ki. Allah ki zo. Rayuwa ba tabbas ciki bukatar rai. Wata rana kai farin ciki bukatar rai. Wata rana kai bakin ciki bukatar rai. Allah ne ke bada arziki bukatar rai. Hakuri zami da juriya bukatar rai. Kar mu biyo masu dariya bukatar rai. Na rasa gano abin da nake yi wa mijina wajen canzuwar tunaninsa a kaina. Ya nuna min tsantsan soyayya kafin aurenmu da kuma bayan aurenmu. Amma zuwa yanzu na fahimci babu soyayya ta a zuciyarsa ko kaɗan. Kullum cikin ƙoƙarin kiyaye hakkin aurensa nake, amma shi baya kulawa da hakan. Wai mahaifiyata ce za ta rasu, amma ko kaɗan ya kasa nuna damuwarsa, sannan kuma ya hana ni zuwa. Wannan wace iriyar ƙaddara ce. Ina tsoro kada ya zama wani gagarumin laifi ne wa Ubangiji yake jarabta ta da haka. Alhaji! Alhaji! Wata Allah ki mai wannan. Ka saurara. Na ke miki da Allah ki dai tashi na ina bacci. Haba. Barayi ne suka zo suna a waje da bindigogi. Kwankwasawa aka yi da na leƙa na gansu da bindigogi a hannunsu. Me abin yi yanzu? Na san guri na suka zo. Kuma wallahi kuɗi suke nema. Kuɗi suke nema wallahi. To ka ba su mana, rayuwa ka ba tafi maka kuɗi. Kuɗi suke nema maƙudan kuɗi. Ni kuma na yi wa kuɗi mugun sabo. Na yi wa kuɗi mugun sabo zan iya talaucewa. To ka zaɓi yanzu kenan su yi maka duk abin da za su yi maka ka zauna da kuɗin ka za ka iya rasawa har da rayuwar ka fa. Bakin mun alƙawari ba cewa za ki iya rayuwa saboda ni kuma za ki iya mutuwa saboda ni saboda tsananin san da kike mu. Da gaske nake yi a haka. Yawwa kin ga to yau ga rana ta samu. Yanzu zan je in nemi wani gurin buya. Ki kuma kawai abin da zaki ki je ki same su ki yi musu magana. Na yi alƙawari ni kuma zan rayu da dukkan numfashina, zan ƙarar da numfashina saboda ki. Zan rayu saboda ki. Zan mutu saboda ki, saboda tsawon ƙaunar ki da kuma tuna wannan sadaukarwa da kika mu. Ta ina zan fara yi musu magana? A ina za ka ɓuya? Ka san fa sun riga sun ga motar ka tana haraba. To wannan ya tabbatar da dole kawai sun san kana cikin gidan nan, ya za ka tsiratar da rayuwarka in sun zo. Ka je ka ɓuya, ni zan je in san yadda zan yi da su. Amma ka nemi gurin ɓuya mai kyau. A'a, ba zai yiwu fa ka ɓuya a nan ba, babu gurin ɓuya. Ka je ka nemi wani lungu a gidan nan wanda dai ka san ba za a iya samun garshi. Bari in ci. Deep down. Na mai gida. Ko da haka ta yi kasance, ina murna da farin cikin zuwan ku. Ba mu gane ba. Babu shakka na yi farin cikin ganin ku, sannan ku da zuwa. Addu'a ta ce ta karɓu, shi yasa na gan ku a daidai wannan lokacin. Kin Allah dakata. Ba shi ce ta kawo ba, ina mai gidan. Bana buƙatar abin da zai sa na tuna da mai gidan nan, domin baƙin ciki na shine dawowarsa da kuma fitarsa abokinsa ya kira shi. Wannan dalilin ne yasa na zaɓa a kashe ni ya dawo ya tarar da gawata. Ke, kake ƙoƙarin wasa da hankalinmu. Ba mu shigo gidan nan ba sai da muka tabbata ya dawo. Motar da take ƙofar gida shaida ce. Ni ma ban ce muku bai dawo ba, na san ya dawo, amma an kira shi ya sake ficewa. Wannan kawai shi ne. Boy. Sa. Small. Sa. Ku she ku guri mun cikin ɗakunan gidan mu.
In muka yi nasarar ganinsa, za mu cika miki burinki na shaidan mutuwa. Duk da dai ba mu zo da niyyar mu kisa ba. Na amince. Ko ina da ko ina kun duba? Mun duba ko ina. Small. Baya ciki? Ai da ma ba zan yi muku ƙarya ba. Yanda na faɗa muku baya nan ɗin, na tabbata ko kun duba ba za ku same shi ba. Ba za mu ajiye masa saƙon zuwa ta hanyar kisa ba, saboda ba kisa ne ya kawo mu ba. Amma za mu ajiye masa wata alama ta shaida cewa mun zo ba mu same shi ba. Ta haka ne dole mun san zai neme mu. Muna farin cikin gabatar muku da Asat Energy Fleet Limited. Kamfanin da ke sarrafa makamashin iskar gas ta LNG zuwa CNG, compressed natural gas, domin sauƙaƙawa al'ummar ƙasarmu Najeriya ta fannin sufuri. Sanin kanmu ne, kaf a arewacin Najeriya ba mu da tashoshin iskar gas na CNG, sai dai mu ji labari a kudancin Najeriya. Sai gashi Asat Energy Fleet Limited ta zama ta farko a arewacin Najeriya da ta kawo tashoshin samar da iskar gas na CNG. Muna da irin waɗannan tashoshi na sarrafa makamashin LNG zuwa CNG a jihohin Kaduna, Abuja da kuma nan jihar Kano. A wannan tasha za mu iya mayar muku da ababen hawanku waɗanda suke amfani da man fetur ko kuma wani makamashi na daban zuwa makamashin CNG. Domin ku samu sauƙi wajen wahalhalun da kuke sha na tsadar man fetur. Idan ba ku mai da ababen hawanku masu amfani da makamashin CNG ba, me kuke jira? Nan kuma da kuke gani daughter station ne, wato ƙananan tashoshi wanda za mu kai muku makamashin CNG har ƙofar gidanku domin ku saya. Wayannan manyan motoci mun tanade su ne domin jigilan kawo muku iskan gas na CNG zuwa faɗin jihohin tarayyar Najeriya. Muna da ɗaruruwan keke napep, abin nufi a daidaita sahu, mallakin kamfanin Asad domin samun sauƙin al'amuran rayuwa. Asad Energy Fleet Limited, gani ya kori ji, sai ku hanzarta domin mayar da ababen hawan ku zuwa masu amfani da makamashin iskar gas na CNG domin samun gagarumin sauƙin da wasu suka daɗe suna amfana da shi. Asad Energy Fleet Limited, LNG CNG Station.